Mala'iku guda hudu sun zo su samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, ya Rasulullahi, duk wanda ya maka salati guda 10, ni zan kama hannunsa ranar kiyama na hayar da shi siradi. Mala'ika Mika'il ya ce, ya Rasulullahi, duk wanda ya maka salati guda 10, zan shayar da shi ruwan alkausara. Mala'ika Israfil ya ce, ya Rasulullahi, duk wanda ya maka salati guda 10, zan yi sujjada a gaban Allah, ina mai nema masa gafara ba zan dago ba har sai Allah ya gafarta masa. Mala'ika Azra'il ya ce, ya Rasulullahi, duk wanda ya maka salati guda 10, zan zare masa ransa a cikin ruwan sanyi kamar yadda nake zare ran annabawa. Saboda haka ya jama'a, soyayyar ma'aiki kawai ita kadai ibada ce. Saboda haka ƙololuwan soyayyar da zaka nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine yawaita masa salati. Wassalamu alaikum. Ramadan Karim.